Tabija Zango Tabija Kawalwainiya Adamu ka zamo kawalwainiya namiji mazan gware kawalwainiya zango ka zamo kawalwainiya Allah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah mai wasa da dama sa ganganci ke ku ba mu ne karku sai da motsa kiyar ganuwa tafiyar fara da ta na iso da kaɗan zango na karaso tun a garin mu zango kowa ne ya kaso a taka rawa babu wanda ya isa ya karaso da na zo garin Filato nan da so tun a unguwa muke wasan kwaikwayo ta kamfanin Salafa shiri zango na biyo na yan dankali kwatance da kayo layin zana kaɗan in ka waiwayo kai tun daga makarantar sakandare nake rawa a lokacin na samu suna usha kawalwainiya Adamu ka zamo kawalwainiya namiji mazan kwarai kawalwainiya zango ka zamo kawalwainiya hangen dalaba shiga birni ne bakai da ke sauraro ka bude kunnayenka ka zama mutum kamar ni dan zango mai masoya ta ko'ina a yau kaunarka wahala ta duniya sai ka ja sannan daɗi ya zo ya tinkare ka daga fara za ka faɗa wa damuwa za ka yi gamo da kunci na rayuwa inuwa za ta zama kamar rana dan ruwa kudin kana cikin yunwa da kishin ruwa ba mai baka ko kwabo babu gudunmawa babu aboki bare babu ruwa amma in ka sanya Allah a gaban ka za ka dace ta ko'ina a yau zancen ka kawalwainiya Adamu ka zamo kawalwainiya namiji mazan kwarai kawalwainiya zango ka zamo kawalwainiya a da idan ina tafiya babu mai kula ni saboda babu wanda ya sani san babu zango ma ba shari da tone kuma babu wanda zai zage ne waya tana hannuna tun samu ba flashin kuma babu wanda za ya kira ni amma yanzu na shigo sabon rayuwa duniya ta samu san bani da damuwa ina hawa a mota ta sabuwa na yi aure ga gida na ga yan uwa yan mata da yan maza na ta tuduwa amma abin takaici yau zan gaban da yanci ta ko'ina a babu sukuni kawalwainiya Adamu ka zamo kawalwainiya namiji mazan kwarai kawalwainiya zango ka zamo kawalwainiya a kwanga ta ce dukkanin yan uwa suna ta korafi a zango bai da aminci idan an kira a waya na ban daga ba a ce da ni ban da mutunci in an kira da aiki na nuna babu hali a ce da ni ban da karamci in nai kwalliya a ce na yau ta gama in nai mota a ce na cika fankama mahasada kullum na zangoma burin su dai a ce na yau birgima a da zango sai a ce na cika rigima komai da yau cikin wannan duniya ya rima sun bani birgi kowa ne kawalwainiya Adamu ka zamo kawalwainiya namiji mazan kwarai kawalwainiya zango ka zamo kawalwainiya a waya kan kira ni akalla so 600 kullum a radiban da su ne ina kiɗa ina waka ga shirye-shirye ta ko'ina a fanni ya'yan uwa abokai da dukkanin masoya ina roƙo ku dai yabe ni ku yi tunani ku min uzuri yan uwa kullum cikin tunani nake mai yawa nauyi yayi min yawa na shiga makuwa ku taimaka ku fidda na damuwa masoya da ku dau haƙuri yan uwa mai godiya wurin mai sona uwa so mai girman masifa masoyi bai barin ka maso junan mu domin Allah kawalwainiya Adamu ka zamo kawalwainiya namiji mazan kwarai kawalwainiya zango ka zamo kawalwainiya kowanne dan adam gun Allah da jarabtarsa amma waɗansu sun dame ni an ce zango ya cika aure yana sakin mata dan kawai yana zamani sun manta cewa mai ɗaki shi ya san wurin da ke zuba gidansa fanni to kun ji ɗaukaka kenan nahiya jiya kai kuka a yau kuma kai dariya ka shuka kai ni ba mai faɗa wa duniya in kai kuskure a tallata wa duniya ba mai baka shawarar hanyar gaskiya sai dai ƙarya da jin daɗin duniya kowa burin sai zo gun kai shaniya kun wahala ta zo ya tsere ya buya wasu sun take laifuka nasa duniya sun hango na ka sun yada duniya to kun ji ɗaukaka daɗi ɗaukaka da yaji ku sanya hankali mizani kawalwainiya Adamu ka zamo kawalwainiya namiji mazan kwarai kawalwainiya zango ka zamo kawalwainiya Allah la ilaha illallah Muhammadun Rasul